a Bauchi Kaura gwamnanmu. A shekara guda gamu ayyuka na alhairi gashi an yi mun shaida. Kaura gwamna bulldozer banga ya kai a aiki ba. Birni da ƙauyukan Bauchi ba inda ba su shaida ba. Ƙungiyan gamayya na Kaura ne mawaka. Kaura gwamna tashi mu je a Bauchi min yaba mu ma. Gwamnatin Bala Kaura shekara guda ta yi. bana tafi bara har da bariyan can ma. Gwamnatin Bala Kaura Shekara guda ta yi. bana tafi bara har da bariyan can ma. Shekara guda ta yi. Yahu wallazi sarki ubangiji magagina, taimake ni nima in isar da sakona, don in yada dukkan manufar ayyukan gwamna. Sanata Bala Kaura shekara guda kai ma. Gwamnatin Bala Kaura Shekara guda ta yi. bana tafi bara har da bariyan can ma. Ni Husaini Sela ba zan gani in kyale ba. Shekara gudan Kaura da gaske bai yi wasa ba. Ayyukan da ya yi su ba a isa a kushe ba. Bana tafi bara har da bariyan can ma. Gwamnatin Bala Kaura Shekara guda ta yi. bana tafi bara har da bariyan can ma. Ni Kabiru Sardauna dole ne na yayata. Shekara guda Kaura Bauchi shi ya gyara ta. Ayyukan da ya yi su da gaske ya fi kokarta. Al'umma ku ne shaida tun da kun gani kuma. Gwamnatin Bala Kaura Shekara guda ta yi. bana tafi bara har da bariyan can ma. Ni Sadiku dan Shani na ga ayyukan Kaura a bangare na ilimi ma a Bauchi ya iyo gyara. Makarantu a jihar mu ta ko ina an jejjera. Ilimi ya kankama to gwamna mun ya bashi ma. Gwamnatin Bala Kaura Shekara guda ta yi. bana tafi bara har da bariyan can ma. Anas mutunci mai waka na yaba wa gwamna na ɓangaren kiwon lafiya ƙoƙarinsa ya nuna. Gashi an ɗauki mataki kan cutan corona. An gina asibitoci birni da ƙauyuka su ma. Gwamnatin Bala Kaura Shekara guda ta yi. bana tafi bara har da bariyan can ma. Oke si mana duba ɓangare na hanyoyi a ƙauyuka zuwa birni. Gwamna Kaura duk yayi ta ko ina an yi kwalta zuciyar mu ta yi sanyi. A shekara gudan Kaura Bauchi mun yaba mu ma. Gwamnatin Bala Kaura Shekara guda ta yi. bana tafi bara har da bariyan can ma. Ni Yahuza na shaida da gaske ba fa ƙarya ba. Ayyukan Bala Kaura babu inda bai je ba. Ta ko ina jihar Bauchi ban ji an yi kushe ba. Shekara guda ta wuce shekaru 4 can ma. Gwamnatin Bala Kaura Shekara guda ta yi. bana tafi bara har da bariyan can ma. Ni Aliyu fi'e zan furta da kalamai na. A ɓangaren wajen sufuri na yaba wa gwamna na. Keke na fif an kawo a Bauchi duk muna murna. Shekara gudan Kaura gwamna mun yaba mu ma. Gwamnatin Bala Kaura Shekara guda ta yi. bana tafi bara har da bariyan can ma. Aminu dan Maraya ni na ga ayyukan Kaura a ɓangare na addini a Bauchi yayi yo gyara. A dukkanin masallatai da coci mun lura. Gwamnati fa ware ba a duka ɓangaren su ma. Gwamnatin Bala Kaura Shekara guda ta yi. bana tafi bara har da bariyan can ma. Aisha Tishale ne zan yaba wa mamana. Musledin jihar Bauchi uwar gida abun gwamna. Aisha Bala Kaura miƙe kafan ki zauna. Na tafi bara har da bariyan can ma. Gwamnatin Bala Kaura Shekara
guda ta yi bana ta fi bara har da bariyan can ma. Jinjina wa gwamnoni baba mai girma, kayo ayyuka wanda mutan da suke nema, tsara da sun saka ganji gashi yanzu ka girma. Shukura na mai waka dole in yaba ni ma. Gwamnatin Bala Kaura shekara guda ta yi bana ta fi bara har da bariyan can ma. Jihar Bauchi mun shaida Kaura ne ya gyara ta, bangaren ruwan sha ma Kaura ne ya kokarta, lunguna da sako-sako shi ya keketa, ji tana gani ni ma ayyukan ka mai girma. Gwamnatin Bala Kaura shekara guda ta yi bana ta fi bara har da bariyan can ma. sanata baba tela dpt na gwamnanmu alhaji sabi'u baba ss kin jiha namu dr ladan saluhu ciko sitan masoyinmu naga umaru da ciko protocol na mai girma. Gwamnatin Bala Kaura shekara guda ta yi bana ta fi bara har da bariyan can ma. yes media mukar gida da mai girma Papa Haruna Disina political yake shi ma honorable Garba Dayiru commissioner mu mai girma Usman Randi commissioner na Kaura gwamna mai girma. Gwamnatin Bala Kaura shekara guda ta yi bana ta fi bara har da bariyan can ma. honorable Nuhu Zaki commissioner a gaida ka honorable Hamisu Shira kai ma na sanya sunanka Adamu Baba Wuro commissioner da sunanka na sauko Balarambo na gwamna Kaura mai girma. Gwamnatin Bala Kaura shekara guda ta yi bana ta fi bara har da bariyan can ma. AD sun gwamna yaya Bala a gaishe ka CS ko tashi muje min yaba da aikinka Alhaji Abbas Odili duk ana ta zancen ka na sako Suleiman mai posta na yaba shi ma. Gwamnatin Bala Kaura shekara guda ta yi bana ta fi bara har da bariyan can ma. Alhaji Abdulazizu siniya direban mu Baba Wura na nan shi ma cikin matukan mu baban gida mai sama direba ne na gwamnan mu gwamna Kaura mun gode da ayyuka na alfarma. Gwamnatin Bala Kaura shekara guda ta yi bana ta fi bara